Salladan azumi makaranta bayani yunwa
shi ba sa zama nasara ku biyo ni duk wanda ya saba wa Allah ba zai dace ba alƙairi ne karu sake ba mu samu ba maiki ya ce ba ruwan Allah da kishinsa har ma yunwar sadiq wanda yake saban sa idan mun duba farkon azumi karshen sa biyayyar Allah ce sirrin ko da ban ce ba Ramadan alƙairi ne karmu sake ba mu samu ba a watan Ramadan ne hanya duka sai ta bulle an bude kofar aljanna wuta an kulle an daure shaytanu ba da yawan da zulle abinda mutum ya shuka ai ko shi ne zai girba alƙairi ne karmu sake ba mu samu ba ciyar da marayu wata fatar masu karamci kuma karmu ji tsoron ta wayar samu da talauci mu yawaita salati dangin musa da zumunci mu ba Allah dan Allah ba sai na yi ishara ba